za mu tashi kan example simplify the following. Za mu fara daga na farko. Kafin mu tafi, idan aka ga log ba tare da an sa mai komai ba, ana nufin log to the base 10. Shi ma ana kiransa da common base ko common log. To, saboda haka duka wannan ana nufin log to the base 10. A an ce mana log base 10, ba sai a rubuta base 10 ba. Saboda haka wannan daidai yake da mu ce log, for better understanding bari mu sa base 10 ɗin. Nan muna da zirika uku, ma'ana 1000, daidai yake da mu ce 10 power 3. So 10 power 3 daidai yake da 1000. Saboda haka wannan is equal to 3. Is equal to 3. Power, kamar yadda muke bayani a ɗazu, in power da base ya zo iri ɗaya, to answer dai take da power da ake da ita. To, B ana da log 0.001. Wannan daidai yake da log to the base 10. 0.01 shi kuma sai mu koma standard form. Zirikan ta bayan number ne yanzu anan ba ta gaba ba. Idan ana 0 a bayan number ana samun minus. Saboda haka yanzu muna da nan 10 power minus 3. Saboda haka the base, the log, da number sun zama iri ɗaya. Wannan daidai yake da mu ce minus 3. To, example na gaba shine C. Muna da log 4 plus log 6. To wannan idan muka kalla, wannan addition ne a tsakaninsu. Idan muna so mu simplifying, dole sai mun koma law of logarithm. So wani law of logarithm ne ba mu bayani yadda za mu simplifying wannan. Shine muke ce mai da multiplication ko products law. Wanda idan ba mu manta ba, muna da wani abu kamar haka. Log xy to the base a is equal to log x plus log y all base a. So anan wannan da plus din nan ya iri ɗaya da wannan. Ma'ana kenan za mu iya cewa log 4 base 10 plus log 6 base 10 is equal to log, sai mu ɗau ɗaya, base 10 4 times 6. Kwatankwacin irin yadda ake yi a law of indices. Ko kuma idan daga wannan ne zuwa wannan, sai a ce me log to the base 10 4 plus log to the base 10 6. To ko wannan duk wanda aka yi. Amma yanzu a nan tuna simplification muke so mu sai dai mu zama da cewa daga nan za mu transforming ya dawo nan. To da haka wannan sai mu ce is equal to me log 4 times 6 daidai yake da 24 base 10. To 10 mun ce silent, za a iya sa log 24. Wannan shi ne. To, example na gaba muna da D. To a D muna da log 25 minus log 125 all over 2 log 5. To wannan a nan muna da 25, nan muna da 125, nan muna da 5. To hanya mafi sauƙi da za mu yi amfani da wajen mu yi simplifying su zama iri ɗaya kamar yadda muka yi indices shine mu mai da su a irin number guda ɗaya. Yanzu a nan tsakanin wannan da wannan ba za mu yi apply law of logarithm ba saboda shi number bai zama iri ɗaya ba. Ko kuma idan mun ga dama za mu iya juya su koma power, mai amfani da power law, ko kuma mu yi direct. To duk wanda muka yi yayi. Amma hanya mafi sauƙi shine mu mai da su power law. Sorry, mu mai da su division law. So yanzu a nan shine za mu ce wannan daidai yake da log 25 minus log 125 all over wannan sai mu koma power law. Wannan 2 din da ya take da ce log 5 power 2. Idan muka koma power law mun ce idan muna da n log x daidai yake da mu ce me x power n, log x power n, ma'ana power ta koma kan x din
yanzu anan power za ta dawo 2 din za ta dawo kan 5 sai zama muna da log 5 power 2. So now wannan daidai yake da mu ce log 25 minus log 125 over log 5 square daidai yake da 25. Yanzu anan za mu yi applying negative law, division law. So wannan daidai yake da mu ce is equal to log daidai yake da mu ce log 25 over 125 all over log 25. To, wannan daidai yake da mu ce muna da log 25 divided by 125 muna da 1 over 5. Ma'ana 5 into 25, 1. 5 into 125, 5. Over log 25. Wannan idan mun ga dama za mu iya barin sa haka, idan mun ga dama za mu iya ƙara simplifying. To amma hanya mafi sauƙi mu bar shi haka saboda nan base 10 ne. Inda base 5 ne to da za mu samu hanyar da za mu iya ƙara simplifying ɗinsa mu kashe. To amma a nan ba mu da wata hanya saboda nan base 10 ne, da base 5 ne za mu yi expressing 25 in terms of 5 sai mu nemo wannan ma haka. Saboda haka sai dai mu bar shi a haka. Example na gaba muna da wannan da na yi E ne. So D mun tsallake D, yanzu sai mu fara daga kan D ɗin gashi. Log 64 minus log 32 plus log 16. Wannan daidai yake da mu ce tunda duka muna da nisan base, wannan minus wannan plus. To in muna da minus dama mun san muna da division, muna da plus muna da multiplication. A nan za mu iya cewa muna da log 64 tunda ita wannan plus ta zo, amma bari mu fara simplifying ɗinsa sai mu ce log 16 minus log 32. Wannan na yi arranging ɗinsa. To, wannan da yake da mu ce arrangement ne. Wannan in ta dawo nan, wannan ta dawo nan ba wani abu aka yi ba. Ban canza sign ba. Nan minus minus, nan plus plus. Wannan da yake da mu ce log 64 nan plus ne. To sai ya zama multiplication. Muna da times 16 all over 32 tunda shi division ne. Wannan shi ne. Wannan daidai yake da mu ce is equal to log, za mu iya shigan gwa yanzu ana. Misali za mu ce 32 into 32 muna da 1. 32 into 64 muna da 2. Wannan daidai yake da mu ce 2 times what? 16 over 1. Wannan za a iya sa calculator. To, wannan daidai yake da mu ce is equal to log 2 times 16 muna da 32 base 10. So wannan shi ne answer. To, da wannan ne muka kawo ƙarshen karatunmu na yau, sai mu haɗu da ku a karatunmu na gaba wanda za mu tashi akan logarithmic equation.